أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara sado mu cikin wannan yammaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu yafe mana, ya bani ikon gyarawa. Allah ya nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah kuma ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa masu albarka, daidai wannan yammaci akwai wani ɗan haskawa da na so ne wa wa'insu yaran nan na Bauchi. Za ka ji na ce yaran Prof Ibrahim Makari jahilai ne fa. Wato dukkanin wanda ya san ilimi kuma yake ɗalibin ilimi zai yarda, zai aminta, zai kuma gazgata wannan maganar da na faɗi. Wa'annan yaran jahilai ne, kuma alamomi suna nuna da suka danganta kansu zuwa ga ilimi shine in suke ittila'i ga wa'insu masail. Shi yasa su a wautarsu ko a jahilcinsu kamar suna ganin sun gano wani abu, to tsaya su fito da wannan abin su ga kamar ahlus sunna za su tanka ko za su kore. Shi ne abin da wannan yaron Nasir Ado Musa yi. Mas'ala ya ɗauko ta ganin Allah. Mas'ala ya ɗauko ta ganin Allah. Wannan ya nuna irin abubuwan da suke kawo yanzu, kamar yanzu ne suke ittila'i, a yanzu ne suke sanin wa'annan masail ɗin, da jahilai ne. To kaga yana daga cikin abin da kuke yi wa ilimi na rashin adalci. Ba yanda za a yi a ce ka san abu yana sabon sani, sa'annan kuma ka ce za ka zo ko ka tattauna a kai, ko ka ce ai har ka fahimci abin, ai har ka san abin, kana da na cewa a kansa. Ta yanda kuke yi wa ilimi rashin adalci kenan. Allah daga ganinsa jahili ne, bai ittila'i ga wannan ba. Shi yasa shi a wajensa wani abu ya kawo gharib, ganin Allah a mafarki, shi a ganinsa wani abu ya kawo gharib. To shine yake jiran ko ahlus sunna cewa yanzu su fito su ƙaryata. Shi yasa galiban waɗanda suke bibiyan waɗannan yaran wala wawaye ne da jahilai, da kuma waɗanda kawai sun wa Allah alƙawari ko da wuta za su mutu a cikin ɗariƙa. To yanzu in suka ɗauko wani wanda ya iya zagi, ya iya cin mutunci, ya iya hauka, ya iya ƙarya, ya iya tatsuniya, ya iya tashanci, to duk abin da zai yi na tashanci 'yan ɗariƙu za su ƙarfafa shi, saboda wuce takaici na ahli sunna sun mamaye ko'ina, sun yaɗu, sun yi ƙarfi, kuma sun yi maganin bid'a da ilimi. Zan ɗan danna ku ji abin da zai faɗi, sai kuma in ɗan haska shi, sai in ba da dama, sai in tashi. Allah ya kyauta. Ya ku ji abin da Tijjani, malaminsa Sayyid Isa Mu'akkab Al-Madawi At-Tijani ya ga Allah mafarki, kuma Allah ya biya mai alqur'ani daga farkon ta har karshe, min awwalihi ila akhirih. Sannan ya ce masa haka za unzila, kuma baka isa ka karyata ba sai dai da jahilci. In kai jahili ne, tijitin jahili za ka karyata, amma an ka ji da malamai, to ga malaman duniya duk sun tafi haka. Amma dan Allah, idan jahili shak ya karyata, da ayye mu ce dama fa tafsiruhu zil jahili laysa bi alimi. Jahili na ba masani bane, ga yanda malamai suka yi, ga yanda jahili da wannan ya rike masa. To, kamar yadda na ce kun ji shi, wato wannan ne ya nuna cewa wayannan yaran jahilai ne, yayin suke ittila'i ga abubuwa. Kuma in kana bibiyar Prof Ibrahim Makari zaka ga irin wannan salon ne. Shi yasa zaka ga yana zuwa da wani abu wanda shi a ganinsa kamar rikita al'umma zai yi. Shi yana ganin kamar a'a sabon ilimi ya faɗi. Haka Prof Makari yake yi shi ma, yanda kaga yanda yaran nan suke, saboda su ba a musu tarbiyyar karatu ba fa.
tarbiyyar yawon maulidi da su diwani da wannan da haka da su dala'ilu yawon nan suka iya, ba a yi musu tarbiyya ta karatu su yi karatu da ma'anar karatu ba, su zamanto ɗalibai na ilimin musulunci ba ilimin yare ba, ba a yi musu wannan tarbiyyar ba. To shi yasa dole kaga in suka yi ittila'i suka leƙa suka ga wani abu, to su a wajen su sabo ne, su a wajen su sabo ne, a wajen ɗaliban ilimi ne suke ganin wannan abin tuna ai mun wuce da shi. To kuma wannan abin da yayi wawanci ne da jahilci, wannan abin da yaron nan Nasir Ado Musa yi wala wawanci ne da jahilci. Wato ko har yau ba kwa gane mahallin niza tsakanin mu da ku har yau, saboda ku ba ku yi karatu kun san ka'idodin tattaunawa ba. So da yawa wani abu in kuka kawo kuna so ahli sunna su sa baki sai su ga wawanci kuka yi, kuma wannan shi yake yawan faruwa tsakanin mu da ku. Yanzu a misali kaga ai akwai irin wa'ansu masail da kuke zuwa da su wanda irin wa'annan ne, irin wannan masail din irin wa'annan ne kuke zuwa da su. Yanzu a misali mas'ala ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mas'ala ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mas'ala ta ganin Allah da ka kawo, da kuma mas'ala ta waliyan Allah. To kaga wayannan duk masail ne waɗanda wato abin zai baka takeici, ba sa tahriri mahallin niza. Yanzu a misali da ka ɗauko mas'alar cewa ai ganin Allah, to saboda ana ganin Allah a mafarki shine dole sai mun yadda malamin Shehu Tijjani ya gani? Shin dan mun yadda akwai waliyan Allah shike nuna dole sai mun yadda Shehu Tijjani waliyin Allah ne? Saboda mun yadda soyayyar manzon Allah wajibi ce dole sai mun yadda maulidi shine son manzon Allah? Ba kwa yin tasawuri na masail, ba kwa tahriri mahallin niza tsakanin mu da ku. Kisa galiban ɗirkaniya kawai kuke yi, galiban mafiya yawan abin da kuke shine ɗirkaniya kuke yi, haka kuma kuke, haka ɗabi'ar ku take. Yanzu dan ana ganin Allah a mafarki malama sun tattauna shi ke nuna cewa to lallai sai mun yadda malamin Shehu Tijjani ya ga Allah? Shin yanzu dan mun yadda akwai waliyan Allah shi ke nuna dole sai mun yadda shi ma Shehu Tijjani waliyin Allah ne? Shin dan mun yadda soyayyar manzon Allah wajibi ce to dole sai mun yadda maulidi san manzon Allah ne? Allah ya kyauta. Wannan abu da kai jahilci ne, ya nuna yanzu ne kuke leƙawa. Haka wannan maganar da kai a kan 'yan Shi'a, har Ali kaza wa kaza wancan mahaukacin ya ma raddi, ai kaga da magana da kai akan 'yan Shi'a, wannan ya nuna a yanzu ne kake ittila'in abin, kai gani kake wani sabon ilimi ka kawo. Yanda kaga Prof Makari yana yi haka kai ma kake. Prof sai ya zo ya kawo wani abu sai ya rikita kwakwalen jahilai, saboda shi takama yake wani sabon abu ya fito da shi. Kamar yadda ya magana akan hadisi cewa wannan qat'i thubuti ne, wannan kuma zanni thubuti ne. Ai kaga wannan abu da yayi gani yake wata mas'ala ya kawo sabuwa, kamar yadda ya kawo wacce take jin yunwa za ta iya zuwa ta je ta yi zina saboda ta ci wannan abinci in wahala ta kai. Kaga gani yake kamar wata mas'ala ya kawo wacce take gariba, kamar yanzu wani abu zai na burgewa, amma kuma ɗalibai suna gefe su ne masa dariya, su kuma jahilai sun rikice da wannan abin da ya kawo. To a yanzu suke leƙawa ɗin. To da za ku yi wa ilimi adalci shine bai kamata ma ku yi magana akan abin da yanzu kuka san shi ba.
dan ba ku gama saninsa ba. Da haka in kun yi magana a kansa dole jahilci za ku yi, saboda alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi. Dole ne ku san shi, dole ne ku fahimce shi, dole ne ku karanta shi ko a karantar da ku shi. In ba haka ba kuka sa baki jahilci za ku yi. Shi yasa na ce so da yawa masail wato ba kwa fahimtar mahallin niza tsakanin mu da ku. Yanzu so da yawa shi yasa in kuka tashi sai ku zarge mu da abin da mu din ba mu inkarin sa ba. Yanzu a misali sai su ce ai ba mu yarda da waliyan Allah ba. Mu ahli sunna muka ce muku ba mu yarda da waliyan Allah ba. Mu muka ce ba mu yarda Allah yana da waliye ba. To akwai musulmi ma da zai duba al'umman musulmi ya ce shi bai yarda akwai wani waliyi ba. Ina faɗin Allah ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sai su ce ai ba mu yarda da karamar waliye ba. Mu muka ce muku ba mu yarda da karamar waliye ba. Ba sa iya tahariri mahallin nizafa tsakanin mu da su saboda jahilai ne. San manzon Allah, mu muka ce san manzon Allah ba wajibi bane? A ina muka faɗi? Ina muka ce san manzon Allah ba wajibi bane? Ina muka ce san manzon Allah ba addini bane? Ina muka ce san manzon Allah ba dole bane? Ina ne muka faɗa haka? Shi yasa ba sa iya tahariri mahallin niza tsakanin mu da su. Shi yasa shi wannan jahilin yanzu ya ɗauko ai malamin Shehu Tijjani ya ga Allah a cikin mafarki. Wai jahili ya ƙaryata. To in mutum ya yadda zai yi a ga Allah a cikin mafarki, shi ke nuna dole sai ya yadda malamin Shehu Tijjani shi ma ya ga Allah ɗin. Shi sa wato in kuna wa'ansu maganganun ko akwai wauta a ciki da jahilci da rashin sanin inda ilimi ma ya dosa. Kuma duk su prob ne suka yi wa al'umman musulmi wannan cutarwar, suka turo ku jahilai kuke ta rusa addinin Allah, kuke ta ɓata addini, ku yi jahilci wawaye sai muku kabbara. Yanzu a misali kan karamomin waliyai, tsaya an karanto muku magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi abin da yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin juz'i na 3 shafi na 156, tsaya ka ji abin da yake cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace min usuli ahli sunnati wal jama'ati at-tasdiqu bi karamatil awliya wa ma yujri Allah ala aydihim min khawariqil aadati في أنواع العلوم والمكاشفات وأنواع القدرة والتأثيرات. wannan magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce. Yace yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a ma shine at-tasdiqu, gazgatawa bi karamatil awliya, da karamomin waliyai. Asali ne daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a. Wa ma yujri Allah, da abin da Allah ke gudanar da shi, da abin da Allah ke gudanarwa ala aidihim a hannun waliyan, min khawariqil adat, na daga abubuwa waɗanda suka keta al'ada. Kaga mun yadda akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne yake wannan maganar. To amma ba kwa gane mahallin niza tsakanin mu da ku. Kaga yanzu Sheikhul Islam yana cewa yana daga cikin usul na ahli sunna gazgata karamomin waliyai. To mu malaman ku, shewunan ku, mu mun yadda ma waliyai ne, ballantana ma mu yadda ma da karamar su. Mun yadda ma waliyai ne, ballantana ma mu yadda cewa suna ma da karama. To amma in suka tashi, da yake ba sa sanin mahallin niza, ba ɗalibai bane na ilimi, sai su ce ai muna zagin waliyan Allah. Ina muka zagi wani waliyi? Sai su ce ai ba ma son waliyan Allah. Wani waliyi ne muka kishi? Shehu Tijani?
Shehu Ibrahim waye ya naɗa shi, waye bashi? Ku ne kuka naɗa kayanku, ba Allah ne ya naɗa ba. Ku ne kuka naɗa kayanku, ba manzon Allah ne ya naɗa ba. Sannan kuma mu muna da ƙa'idodi da musulunci ya bamu na yanda za mu gane wani waliyin Allah ne. Waliyin Allah wallahi sai dai ya lazimci sunnan manzon Allah, amma ba ya kirkiro bid'a ba, wallahi sai dai waliyin shedan. Wannan ya kai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafi su kutun guda, kuma littafin nan yana cikin Majmu'ul Fatawa. Shine Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Yayi littafi dan ya bambance tsakanin waliyan Allah da waliyan shedan. Kaga ashe mun yadda Allah yana da waliyan kenan, amma to dole sai mun yadda Shehu Tijani waliyi ne. Sannan me alamomin waliyai? Tsaya ku ji mu karanto muku. Shi yasa wato wannan abin da ka zauna Nasir Ado Musa kai jahilcin ka bayyana. Jahilcin ka bayyana, kuma wannan ya nuna yanzu kuke dan lekawa, kuke hangowa. Da haka in kuka leka sai ku zo da abu a tunaninku shi sabo ne. Jama'a ba su san shi ba. A wautarku in kuka zo kuka faɗi za mu ƙaryata. Dole za mu ƙaryata. Amma ba wai za mu ƙaryata cewa malama ba su tattauna wannan abun ba. Ba haka ba, za mu ƙaryata ne cewa ba mu yadda malamin Shehu Tijjanin ya ga Allah a cikin bacci ba, mun ƙi mu yadda. Shi waye shi? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Yanzu kaga wannan littafin shi nake karantarwa a masallaci, shi nake karantar da ɗalibai. Tsaya in karanto muku inda mu muke tabbatarwa yana daga cikin aƙidan mu. Kai yawanci malama ma na aƙida na sunna, kaga da san sahabbai da kuma waliyan Allah suna sa shi a littafi ne da suke tattaunawa kan aƙida ma. Shi yasa in ka duba malaman sunna, kaga da san sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yadda da waliyan Allah da karamomin su, suna sa su ne a cikin littattafan aƙida, saboda aƙidan mu ne mun yadda akwai. Aqidan mu ne dole mu so sahabbai. Aqidan mu ne addinin mu ba zai yi ba sai da sahabbai. Aqidan mu ne dole sahabban nan suna da kima da daraja cikin musuluncin da muke yi. Aqidan mu ne a littattafan aqida ake sa irin wayannan. Haka kuma waliyan Allah a littattafan aqida malamin mu suke sawa. Yanzu a misali wannan littafin gashi malam yace ad-dabitu thamin karamatul awliya'i sabitatun bi shartaini. Kaji ko malam yace karamomin waliyai tabbatattu ne amma da sharuɗa guda biyu. Tsaya ka ji sharuɗan guda biyu. Daga cikin sharaɗi na farko da malam zai kawo yace Allah yadda'iyan nubuwata. Shi wannan waliyin kar ya sake yayi da'awa annabta. Kada ya ce gashi Allah ya kawo masa wani salati wanda ya fi salatin da Annabi Muhammad ya koyar. Ya ce ga mala'ika ya zo masa da salati cikin takarda ta haske. Wannan ba waliyin Allah bane, waliyin shedan ne. Saboda shi waliyin Allah baya da'awar annabta. Kuma ku gane wani abu fa, ba wai sai mai shi ya buɗe baki ya faɗi ya sarraha cewa da'awar annabta nayi sa'annan za a tuhumce shi, za a ce yayi da'awar annabta ba. Ku kula da kyau, wani mahaukaci ne zai yadda ya fito ya ce ni da'awar annabta ne, ai ba za a bi shi ba, ai ba zai samu damar batar da al'umma ba. A'a, aikinsa ne zai nuna waye shi. Shi yasa kaga daga cikin sharaɗi na karamar wali ta tabbata shine Allah yadda'iyan nubuwata, kada ya sake yayi da'awar annabta. Kai ya ce mala'ika ya zo masa da wani salati cikin takarda ta haske, Allah ne ya turo mala'ikan nan, wata shari'a Allah ya bashi ya ce ya ba mutane su ta karantawa. Allah yadda'iyan nubuwata, wannan waliyin shedan ne. Sharaɗi na biyu malam yace an yakuna zahiru salaha wa taqwa. Sannan zahirin wannan shi waliyin ya kasance nagarta ne. Duk inda aiki na alkhairi yake, zuwa masallaci akan lokaci, bin jami'i, zuwa sallar juma'a. Ni dan Kano ne, da yawa akwai mutanen da a baya wallahi ba sa zuwa sallar juma'a, sai kaji an ce wai a Saudiya suke sallah.
kaga wannan waliyin shedan ne. Ba yanda za a yi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya, rashin lafiyar ajali da ya koma zuwa ga Allah, ya ringa dafa kafaɗar sahabbansa yana tafiya gurin sallah, ya shigo masallaci ba shi da lafiya, sai kai wani ƙato ka zauna a gida ka ce wai ai a Saudiya wai duk sati kake sallah, ƙarya kake, waliyin shedan ne. Wannan ba karama bace, saboda sharaɗin tabbatuwar karama shine an yakuna zahiru salaha, wanda ya zo da wannan karama ɗin zahirinsa ya kasance nagarta ne, mutum ne nagari, wa taqwa da tsoron Allah. Da haka kun halakar da al'umma, kun musu ƙarya cewa ai waliyan Allah akwai waɗanda wai a Saudiya ko yaushe duk juma'a suke sallar juma'a, ba sa juma'a, ba sa zuwa sallar juma'a, waliyan shedan ne. To kaga inda mu ake da matsala, kamar yanzu Shehu Tijjani ba a cikin littafin al-Ifadatul Ahmadiyya bane Shehu Tijjani yake cewa yana sallah ya bar takbiratul ihrami, ya bar kaza, ya faɗa adadin lokacin kuma da ya bari yace baya yi. To waliyin Allah zai haka? Kai ka taɓa ganin waliyin Allah yayi sallah babu takbiratul ihrami? Kuma cikin littafin ku muka karanta muka hango wata irin sallah ce, sannan ku zo ku ce a'a ai waliyi ne sai mun yadda. Waliyin Allah bin sunnan manzon Allah yake, ba kirkirowa yake ba. Yanzu a misali mu karanta ku ji sharhin cewa karamatul auliya cikin wannan littafin. Malam ya zo ƙasa sai sharhi yace karamatun, yace jam'u karamatin, lafazin kalmar karamat yace jam'i ne na karama guda ɗaya kenan. Sai yace wahiya amrun, ita karama wata al'amari ce khariqun lil ada, me keta al'ada, sai kaga a al'ada ba zai yi ba, sai kaga abin yayi karama kenan. Yace ghairu maqarunin bi da'wan nubuwati, amma ba abun gwamawa bane da da'awar annabta. Ba a gwama karama da da'awar annabta, to ƙarya ne. Sai ce wala huwa muqaddimatul laha, sa'annan ita wannan karama din ba muqaddima bace, an gane, ba dan masomi bane na alama cewa wannan waliyi ne, kamar yanda annabawa suna da irhasat, akwai abubuwan da suke fara zuwa ake hangowa ake sanin waɗannan annabawa ne. To shi waliyi babu wannan muqaddima din, an gane, abubuwa su fara zuwa sa'annan a gano wannan waliyi ne, babu wannan. Sai ce ya zaharu, shi wannan abin da ya keta al'ada zai bayyana ne ala yadi abdin, a hannun wani bawa zahirus salahi, wanda a fili a zahiri nagarta ta bayyana gare shi, mutumin ne na gari. To zaka ji da kyau. Sai malam yace multazimin bi mutaba'ati nabiyyin, multazimin bi mutaba'ati nabiyyin kullifa bi shari'atihi. Kaji ko? Malam yace multazimin, shi wannan mutumin wanda wannan abu da yake ta al'ada ya bayyana a gare shi, ya bayyana a hannunsa, multazimin mai lazimtuwa ne da me bi mutaba'ati nabiyyin kullifa bi shari'ati, da yi wa wannan annabin da aka kallafa masa ya bi shari'ar wannan annabin, ya lazumci da bin wannan shari'ar annabin. Da haka ahli sunna ne waliyi, babu wani waliyi dan bid'a, ahli sunna ne waliyi. Allahumma wata mas'ala da malama suke tattaunawa cewa ka iya samun wanda akwai bid'a a tattare da shi, sa'annan kuma akwai sunna a tattare da shi. In ya haɗu da kafirai ka iya ganin wani abu ya iya zamantowa karama, wannan kuma nisbi ne, amma babu
wanda zai yi karama waliyi kuma ɗan bid'a babu. Shi yasa mu ba mu yarda shewunan ku waliyai bane. In kai waliyi ne kakka kirkiro laziminka, koyar ka ce ai lazimin Annabi Muhammadu, kakka kirkiro naka in kai waliyi ne. Waliyi bin manzon Allah yake yi, waliyi bin manzon Allah yake koyarwa, ba saba wa manzon Allah ba. Asalin ma walikantakar waliyi yana samun wannan walikantakar ne sababin sanadiyar silabin Annabi Muhammadu, ko in ba a wannan al'umma yake ba sanadiyar bin annabin da aka kallafa masa ya bi shari'ar annabin, sanadiyar biyayya da koyi da wannan annabin, sanadiyar samun walikantakar Allah kenan. Amma ka san su ɗan ɗariƙa tun daga inda suka samu matsala shine suna ganin ai Annabi Muhammadu, suna ganin ai annabi da waliyi, shi annabi akan shari'a yake, shi kuma waliyi akan haƙiƙa yake. Shi yasa suka makalewa kissar Khadiru, suka dage shi waliyin Allah ne kuma gashi bai bi Annabi Musa ba, yana aiki da wani abu daban. To wallahi duk mutumin da yake bin Annabi Muhammadu sau da kafa zahiri da baɗini, wallahi zindiki ne ba waliyi ba. Kakkawai ce a'a wujjar ka ai gashi Annabi Musa Khadiru shi yana yin wani abu daban, shi yana kan haƙiƙa, shi kuma Annabi Musa akan shari'arsa yake yi, shi waliyi ne, shi kuma to waye ma ya gaya ma farko in ma mun yadda cewa, in ma mun yadda ma cewa Khadiru waliyi ne, to waye ya gaya ma cewa ai Annabi Musa an aike shi wajen Khadiru ne? Waye ce ma annabtar Annabi Musa har Khadir shi ma yana ciki, wa ya gaya ma wannan abu? To kaga yanda suke kenan. Shi yasa Shehu Ibrahim cikin Jawahirur Rasail yake cewa wa iyyakum wa ifsha as-sirri li ghairi ahlihi, yace fal wajib katmul asrari wa izharu shari'atin nabiyil muhtari la yaktubu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nas maktumun. Yace ku daina bayyana sirri ga waɗanda ba ma abotansa ba, yace fal wajibu wajibi katmul asrari, ɓoye sirrukan nan hakika kenan. Sai yace wa izharu shari'atin nabiyil muhtari, da bayyana shari'ar Annabi Muhammadu. Kaga wannan hakika din, wannan sirrin ba shari'ar Annabi Muhammadu bane. To mu kuma duk wanda yace ga wani abu, wannan fa shine abin da Ibn Taymiyyah yake musu raddi cikin littafin Al-Furqan. Amma jahilan prop suke ɗauko wajen wai suna so su yi wa ahli sunna raddi, shine wa man idda'a anna min al-awliya'i alladhina balagathum risalatu Muhammadin man lahu tariqun ila Allah la yahtaju fihi ila Muhammadin fa huwa kafirun mulhidun. Sai ce wa man idda'a, sannan kuma yace a gaba, tsaya in duba in karanto muku wajen, ga littafin Al-Furqan ai a kusa da ni. Kaga yana cewa, yana nuna ma ne dole sai ka bi Annabi Muhammadu, kasancewa ka wali ba ka da wata hanya da zaka karbi sako ba daga annabi ba. Su amma suna dogara Khadir ai waliyi ne. To shi yasa dai a gurguje, saboda kada in wannan tsawaita, shi yasa wannan abu da kuka zauna kuka, wala jahilci ne wannan. Ya nuna kuma yanzu kuke ittila'i kamar yadda prof yake yi, yanzu ne kuke haskawa, yanzu ne kuke da dan ido, kuke dan lekawa. Shi yasa shi wanda yake sabon leke zaka ga yana zuwa da abin da shi yana ganin gara'ib ne, saboda sabon leke ne. Ya sabon leke dama haka yake. Sai kaga ya zo da wani abu sai ya rikitar da jahilai, sai ya ringa ganin shi yanzu wani ƙwazonsa ya nuna. Haka abinda Nasir Ado Musa yake nan, haka kuma Prof Ibrahim Makari yake. Ya shagaltar da rayuwarsa kan karanta waƙoƙin jahiliya na arna na farko, ya shagaltar da rayuwarsa a wani abu daban. Ya zo kuma an bashi matsayi na addini, to yanzu ne yake ɗan leƙawa, yake hangowa. To shi yasa in ya leƙa ya hango, sai ya ji kamar burgewa ya zo da sabon abu,
sai ya rikitar da jahilai, sai ya faɗi abin da yanda kaga haka makari yake haka kuma yanzu kuke yi, yanzu ne kuke ɗan leƙawa ku hango. Shi yasa wannan ɗin ma baka iya hangowa ba, baka iya leƙawa ba, dan mun yadda ko dan malama sun ce ana iya a ga Allah a mafarki kuma shi ke nuna cewa dole sai an yadda malamin Shehu Tijjani ya gaishe. Kwata-kwata ba ku san yadda ake tahrir mahallin niza ba. Shi yasa wani zubin tafin makauniya muke da ku saboda ku din jahilai ne. Shi yasa na kawo misalin masail din da ba kwa sanin mahallin niza tsakanin mu da ku. Na kawo kamar maganar waliyi. Kaga ai mun yarda da waliyi. Mahallin niza din mu tsakanin mu da ku shewunan ku waliyai ne. Mu muka ce ba waliyai bane kuma ga ka'idodi muna amfani da su, muna ɗauko littattafan su muna haskawa. Waliyi ba zai yi kaza ba, waliyi kaza zai yi. Kamar yanzu yanda na bada misali, na ce waliyi ba zai taɓa ƙirƙiro laziminsa ba sai dai ya koyar da lazimin Annabi Muhammadu, saboda shi waliyi biyayya yake wa annabin da aka kallafa masa shari'ar sa ba zuwa yake da nasa ba. To dukkanin wanda muka ga ya bar na Annabi Muhammadu ya ƙirƙiro nasa ya kawo al'umma, to waliyin shedan ne, ba waliyin Allah bane. Kuma haka shehunan ku suka yi. Yanzu da yawa ƴan ɗariƙu ba ku iya lazimin Annabi Muhammadu ba, saboda lazimin shehunanku sun mamaye gurin na Annabi Muhammadu. Ba kuma ɗauka Annabi Muhammadu yana da lazimin safe da na yamma ba, saboda na Tijjaniya kuka iya, shi kuke yi, shi kuka sani. To kaga ya za a yi mu yadda cewa waɗannan waliyai ne, suna sassaƙe hanyar manzon Allah, suna ƙirƙiro abinsu, ba sa koya mutane na Annabi Muhammadu sai tsarinsu. Ta yaya za mu yadda waliyai ne? Haka san manzon Allah mun yadda imani ne, wajibi ne, duk maƙin manzon Allah kafiri ne. To amma shin mahallin da za tsakanin mu da ku maulidin da kuke shine san manzon Allah? Amma da yake jahilai ne ku, in kuka tashi a maimakon ku ce a'a ba soyayyen manzon Allah muke suka ba, saboda ku ba ku san mahallin niza tsakanin mu da ku ba, a'a maulidin da kuka ce shine san manzon Allah, shine bamu yadda ba, shine muke suka, shi ba san manzon Allah bane. Amma da yake jahilai ne, in kuka tashi sai ku ce ai mun ce san manzon Allah ba dole bane. Wa ya faɗi? Wa ce san manzon Allah ba dole bane? Wa ya faɗi? Ko maganar da Malam Jafar yake, jahilcinku da sharrinku yasa kuka canja, kuka juya, kuka murda. Amma ba inda yace san manzo Allah ba wajibi bane, ƙarya kuke yi. A karatun ma ya faɗi hukuncin san manzon Allah, yace tilas ne, kuma ya janyo ayar qul in kana aba'ukum. A karatun ma da yayi ya faɗi wannan kalmar. Yanda ka san tadbira suke fahimta. To shi yasa ba sa gane mahallin da za a tsakanin mu da su. Allah ya kyauta, tsayin sa number kira. Shi yasa wannan abu da kai jahilci ne kai kawai. Jahilci ne kai, kada ka dauka wai wani abu wannan yanda kuke a yanzu kuke leƙawa. Yanzu kuke leƙawa, shi yasa in kuka leƙa ku a zaton ku kamar sabon abu kuka kawo, to kuma ba ku gane ba, ba ku iya tahrir mahallin niza tsakanin mu da ku. Ba kwa iya tahrir mahallin niza tsakanin mu da ku. Shi yasa wannan jahilci kai da wai kace wai ba mai ƙaryatawa wai sai jahili, wai ba mai ƙaryatawa sai jahili, wato ba wanda zai ƙaryata cewa bai yadda wannan din Shehu Tijjani ya ga Allah a mafarki ba sai jahili. Allah ya kyauta. Ga nan ba kira nan, kaga a yanzu ga wani yaro nan, a yanzu irin wannan jahilan yaran, kaga ana magana sunna ma har sa ringa zuwa su sa baki, gashi nan yazo yana yin ayi rubutu. Illa kenan wallahi, illa jahilai a kutso da jahilai cikin tafiyar sunna kenan. Nan wani yaro ne ko Isa Garuwa, duk irin wannan wawayen ne masu zage-zage marasa tarbiyya suka tunkuɗo mana shi ma wai ahli sunna. A yanzu kaga yanzu nan an zo ana wa 'yan bid'a raddi, amma zuwa yake yana comment. Shi nan wani abu ne a
cikin kwakwalwarsa daban, saboda wawaye jahilai sun tunkuɗo shi cikin tafiyar sunna. Bai jima da cewa dan Allah dan annabi ba, cikin bidiyoyinsa zaka ji yana dan Allah dan annabi. To irin wannan wawayen duk sai mun sassake su, sunna karatu ce. Ku je ku yi karatu sannan ku zamanto ahlus sunna. Ba rashin tarbiyya bane, ba zage-zage, ba ihu bane, karatu ake zama a yi. Shi yasa yaran jahilai ne su, waɗanda suke bi jahilai da da'awar sunna, su ma yaran ga su jahilai ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa na sa number kira, haka kuma ba za su taɓa iya kira ba, saboda tambaya ɗaya kai masa cikin sunna zaka fahimci bai ma san me sunnan ba ma. Kawai wawa ne ya samu phone a hannunsa, ya samu waya a hannu. Wa'insu jahilai suna karatu yana yankewa, in suka yi zage-zage sai ya je ya yanke sai ya sa. Ta haka suka ƙaƙaba wa sunna shi. Yana daga cikin wanda ya yaɗa wannan bin Muhammad ɗin nan, wannan ɗan aƙidar Boko Haramun ɗin, wannan jahilin yaron. Amma kaga ya zo nan yana zagi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa abin da yake faruwa kenan. Shi yasa ku ringa fahimtar wato mas'alar tsakanin mu da ku. Ku ringa fahimtar mahallin niza tsakanin mu da ku. Shi yasa ne muku waɗannan bayanan. Kamar yadda nace so da yawa sukan ɗauko wannan Al-Furqan din su karanta, tsaya in nuna muku wajen. Wallahi a wajen Ibn Taymiyyah su yake waraddi. Amma wayannan jahilan prop din da ire-iren su sun sha ɗaukowa su ringa karantawa. Ni nake cewa to wayannan makafi ne, wai ko wayannan ba sa gani ne, ko a jahilci ya kai su ba su fahimci abun bane. Wallahi Ibn Taymiyyah su yake waraddi. Amma da aka gani wajen, to mu babu wani waliyin Allah wai da yake da wani abu nasa, ba wai abun manzon Allah ba, da yake da wata dariƙa tasa, ba dariƙan manzon Allah ba, sai dai waliyin shedan. Shi waliyin shedan yana tattaro hankulan mutane ne, yana tattaro jama'a ne ya dora su kan sunnan manzon Allah, amma ba hanyarsa ba, kuma ba shi da wani lazimi na dariƙarsa. In dai waliyin Allah ne, babu laziminsa lazimin manzon Allah, shi yake koyawa al'umma. Yanzu ɗan dariƙa musamman na Tijjaniya, in ka tara su cikin kashi 100, wallahi 99.9 wallahi ba su iya lazimin manzon Allah ba. Kai akwai waɗanda ma ba su san manzon Allah yana da lazimin safe da yamma ba. Kawai abin da suka ɗauka na Shehu Tijjanin nan shine lazimi, shi suke yi. So nawa zan ɗauko ɗan gidan Shehu na hauro da shi nan sai ya faɗi sunan babansa. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa ga number nan nasa. Ga number nan nasa. Ga number nan nasa, kada in tashi fa a ringa kira. Duk wanda zai kira yayi kira yanzu, kada in tashi a ringa kira. Duk wanda zai kira yayi kira yanzu, kada in tashi ya kirawo. Ga number nan 07068689888, ga ta nan nasa ta a comment. Shi yasa da Allah ku yi sauri, saboda ina so ne na tashi. Ta WhatsApp ake kira, amma ta WhatsApp ina so ne na tashi. Ta WhatsApp ake kira. To galiban wayannan yaran abin da yake faruwa kenan. Galiban wato ba su san mahallin niza ba tsakanin mu da su galiban. To shi yasa in suka zo suna wani batun, ko muka zo muna wani batun, sai mu ringa mamaki. Kuma in ka duba irin yanayinsu za ka ga yanzu ne suke ɗan leƙawa su gano. Yanzu suke ɗan leƙawa su gano abubuwan. To shi yasa in suka tashi
shi yasa in suka tashi sai su fito a ganin su cewa wani sabon abu ne suka kawo, wani abu ne wanda da ba a san shi ba, a yanzu ne suka zo da shi, wani abu ne wanda da ba a leƙa an karanta ba, a yanzu ne su suka karanta, saboda baƙi ne a karantawar. Yanda kaga abin da Prof Makari yake yi, ka duba kaga kwanaki aka ringa wannan mas'alar kwanaki na qat'i thubut na zanni thubut. Kaga ai shi Prof Makari baƙo ne shi a karanta wannan abin, ga waɗanda abin ma suka karanta ilimin hadisi suka karanta, su Prof Sani Rijiyar Lemu, wanda duk ɗalibi adina ɗalibi ilmin hadisi sai ya karanta wannan mas'alar, saboda a farko take wannan mas'alar tun an karanta ta, duk ɗalibin ilimi sai ya wuce da ita. To kaga shi da yake ba abin da ya karanta ba kenan Makari, yare ya karanta, waƙoƙin jahiliya na kafiran farko na Larabawa ya je ya ƙarar da rayuwarsa a nan. To sai ya zo in ya wannan sai ya ga kamar wani abu ya kawo baƙo, kamar wani burgewa zai yi, to dole ya yi ɓarna, dole ya rikitar da jahilai. To irin wannan shine abin da yaran nan nasa suke yi. Allah kyauta, na gaba a kira ba zan tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan abin da zan yi.